Ciranci da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma unguwar Kwari kenan a kusa da gidan biredin Two Star, inda al'amarin da ya faru aka hallaka wannan mata da 'ya'yanta 6 har ita mutum 7 kenan a wannan unguwa ta Ciranci. Ga dai yanda al'amura suka fara daidaituwa ba kamar jiya ba, sanda aka samu wannan ibtila'i da wa'incan matasa guda 3 suka hallaka wannan mata da 'ya'yanta. Al'umma da dama daga sassa da ko'ina suna ta zuwa wannan unguwa ta Ciranci domin jajantawa bisa wannan ibtila'i da ya faru, inda a yanzu haka wa'innan wasu yara muke kallo suna tsaye suna ɗan kallon lungun da wannan lamari ya faru. Za mu je zuwa ga ƙofar gidan da wannan lamari ya faru da kuma sauran wa'inda maƙota ne da suka ɗan kafa abar zaman jana'ida wadda za mu ce rumfa kenan, domin karɓar gaisuwa ga dukkanin maƙota da suke wannan unguwa ta Ciranci. Wannan dandazon al'ummar unguwar Ciranci kenan da suke jimami dangane da wannan gida. Shine aka kashe wannan mata mai suna Maman Humaira da kuma 'ya'yanta mutum 6 kenan, ita ce cikon ta 7. Tarin al'umma kenan da kuke kallo masu sauraro a wannan unguwa ta Ciranci, unguwar Kwari, da suke ta jajantawa dangane da wannan mutuwa da suka ce ba a taɓa yin ta ba ko kuma samun irin haka a wannan unguwa ta Ciranci, sai dai a wasu unguwanni da makamancin irin hakan ya faru. Wannan shine gidan makociyar da ake karɓar gaisuwa, wadda ita ce take da alaƙa da ita, kuma sauran 'yan unguwa suke zuwa wannan gida domin su karɓi gaisuwa da kuma jajantawa akan wannan iftila'i da ya faru. Daga nan Aminci Radio, Muhammad Salim Haruna